wallahi abokina ni ma wata matsala nake tsoro wallahi. Mutumin nan ina ba wallahi tallahi yau telan nan abin da zai raba ni da shi ne dai ila wai kai mun sunan da nace zamu je na abokina kaga dinkin ya tun watan ya karan jiya na ce mata dinkin nan wallahi bai dinka mu wai ga wata haka ma wallahi haka mu ni ba kwanaki na kace daura araba abokina ake daura amma da wannan zai daura ni kwanaki hirin su kake karawa ga hawara ga hawara mu je hago har hago mu ci markaniya ina nan yanzu yana hago yana nan ba abin a to mu je mana a mu je mu je abin da wani talan Allah shi mu wallahi tallahi assalamu alaikum kai ka ku sallama ba hira mu assalamu alaikum ku sallama ba hira ya garin ba mu gaisa da wannan ba ba ni aka wata magana ai na kwana bi ba na gani ya muke da kai Allah sarki abokina ina da mun Allah rayuwar da baka ina da mun da baka dinkin nan ma 800 muka yi da shi zai ban amma tsabar amana da mutumin da ya ban ya cika min yaban 1000 ban to hira ni kuma saboda adalci irin nawa da na ga yau sunan kaga lawurjan ma yanzu na gama ban yadin ne kaga yake kokarin dinka wancan ma ne ya kawo min sirkan nan ta ce da tazo in ba ta taibaya kuma wai gari suka gudu da shi wai yadin abokin Allah ya Allah ka wuri yanzu wannan bai da kamar ba wannan bai da Allah wannan ta yadda ce wannan hirin ka ne ka san me ya hakuri da kanu suna ne ina almakahin nan me abokin Allah